Nura sarkin matasani ina gaishe ka. Nura mai matasan Legas. Adamu Nura mai matasan Legas. Nura mai matasan Legas. 17 site kowa na yabo ga halinka. Nura mai matasan Da Legas. sarki Ali sarki ne na zabar mawan Legas. Nura mai matasan Legas. Ƙasa-ƙasa idan ka je za ka je ana sunanka. Nura mai matasan Legas. Miji Hajiya Maryamu ni suka bi ke gaishe ka. Nura mai matasan Legas. Miji Hajiya Asma'u wanda shi bai shakka. Nura mai matasan Legas. Miji Hajiya Hawwa'u Allah sa albarka. Nura mai matasan Legas. Kowa ya ganka ya san kai ne mai matasan Legas. Nura mai matasan Legas. Idan ruwa kake so malam sai watan ai August. Nura mai matasan Legas. 17 site kowa na jiyo yana ce thank God. Alo. Nura mai matasan Legas. Nura na san ka wuce mamaicin rogo. Nura mai matasan Legas. Yan filani inda kudi ne suke faɗi sai jango. Alo. Nura mai matasan Legas. Uban Buhari kai ne wanda baya tsoron wane. Nura mai matasan Legas. Baba ga Fatima ai don magauta duka tsone. Nura mai matasan Legas. Baban Ismail Allah dai ya bashi ko sungune. Nura mai matasan Legas. Baban Abdulrahman kowa ka kawai wawa ne. Nura mai matasan Legas. Idan kana waje ai na san ba zancen wane. Nura mai matasan Legas. Alhaji Hassan ya bi kai ma ina gaishe ka. Nura mai matasan Legas. Alhaji Hassan ya bi inda ganka ni zai harka. Nura mai matasan Legas. Zabar ma wanka sakani suka bi na gaishe ku. Nura mai matasan Legas. Wajen ilimi da bida ana faɗin sunanku. Nura mai matasan Legas. Sakani na yi godiya kullum ina ganin sabonku. Nura mai matasan Legas. Ni za ni furta fofo kawai ina gaishe ku. Nura mai matasan Legas. Sarkin samari Nura na aikai daidai. Nura mai matasan Legas. Idan ka ji zancen wane ba a zancen wane. Da farko ilahu kai ɗaya ne kawai sarkinmu. Komi muka so Allahu kai ke bamu. Kai baiwa kai wayansu masu yabanmu. Kare mu da wane mai yawancin janmu. Sarkin samari Nura na aikai daidai. Nura mai matasan Legas. Idan ka ji zancen wane ba a zancen wane. Mun salati ko annabinmu mai cetonmu. Domin komai a kai shi ne ka bamu. Na san ya sahabu tun da su sun so mu. Ka samu nuna na wajen zaki. Sarkin samari Nura na aikai daidai. Nura mai matasan Legas. Idan ka ji zancen wane ba a zancen wane. Taimakanni sarki Allah na waƙe na tauraro. Nura ku yadda shi ne hero. Kowan kishi na shaida zai yororo. Zancen wane kawai kasan ƙarya ne. Sarkin samari Nura na aikai daidai. Nura mai matasan Legas. Idan ka ji zancen wane ba a zancen wane. Hajiya Maryam Sikari ne kawai ina gaishe ki. Hajiya Sama'u ke ma ina gaishe ki. Hajiya Hawwa'u ni kawai ina gaishe ki. Sarki Allah ya ja nisan kwananku. Gaba ɗaya ni Sikari ke gaishe ku. Sarkin samari Nura na aikai daidai. Nura mai matasan Legas. Idan ka ji zancen wane ba a zancen wane. Zabar ma wanke bi ina gaishe ku. Zabar ma walle gazi ina gaishe ku.
zabarmawan ibada ina gaishe ku, zabarmawan oyo ina gaishe ku, zabarmawan delta ina gaishe ku, zabarmawan asaba ina gaishe ku, zabarmawan bini ina gaishe ku, zabarmawan neja ina gaishe ku, zabarmawa kawai ina gaishe ku, ko ina kawai sunanku, zabarmawan najeriya na gaishe ku, zabarmawan ghana ina gaishe ku, zabarmawan nijar ina gaishe ku, zabarmawan benin ina gaishe ku, omo nura ya ce fa'in gaishe ku, sabin kawai na ce kun gane, omo nura na wune jan zaki sarkin matasan Legas, a gaida kai mai mulki, a gaida kai hanshaki, su kai na gaishe ka, su kai na gode. Sarkin samari omo nura na wu aikai dai ne, omo nura mai matasan Legas, don ka ji zancen wane ba a zancen wane. Sarkin samari omo nura na wu aikai dai ne, omo nura mai matasan Legas, don ka ji zancen wane ba a zancen wane. Ga mai neman ƙarin bayani za ka tuntube ni ta lamba kamar haka 081 42 45 37 37. Kafin waka ne matasan Legas, omo nura mai matasan omo nura mai matasan Legas, omo nura mai matasan Legas, omo nura mai matasan omo nura mai matasan Legas, ashe omo nura mai matasan Legas.